annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah lokacin da aka ga yayi gaba ya kai hannu ya tafi abinda ya kuma dawo baya sahabbai da aka gama suka tambaye shi meye yace an nuna masa unqudul janna wato wata hantsa ta 'ya'yan marmarin gidan aljanna ya tafi da zai tafo ta yace da ya samu ta da kuna ci kuma za a yi ta cin ta har kiyama ta shi to wannan gaba da yayi ya dawo a cikin sallah albi suka ce wannan bai ɓata sa masa sallah ba haka nan lokacin da shedan yayi kokarin ya kawo masa wafta a cikin sallah har annabi sallallahu alaihi wasallam ya shake shi sannan daga baya sake shi kaga wannan duk wani abu ne da ya faru a cikin sallah wanda kuma aiki ne sai dai kuma yana da alaka watakila da gyaran sallar kanta to Tahawi yayi ta kokari ya kawo waɗannan abubuwan